ainihin zalunta suke fajirci allazina la yarhamuna wa in isturhimu, ko an nemi su tausaya wa jama'a ba za su tausaya ba. Full subsidy ya ishe ka. Ba irin yadda ba a yi su tausaya wa jama'a ba ko suka ce san ba za su tausaya ba. Da suka gama da wannan matsalar sai suka ce da saura, ai ba ku ci ubanku ba ma mutanen Najeriya, da saura. Wutar lantarki suka ce 1 ga watan June, yau saura kwana 15, suka ce wutar lantarki ma za a ƙara mata kuɗi. Idan a wata kana biyan 2,000 sai suka ce ina, an yi maka rahama. Suka ce ba rahama, 8,000 za ka biya, ta 2,000 8,000. Suka ce za a ninka, a sake ninkawa, a sake ninkawa, a sake ninkawa, sai ya ninka so 3 akan abin da kake biya wutar lantarki. Tambayar ina ma wutar lantarkin, a'a kaɗan ɗin da ake